Bayan Allah shin menene yake tafi da ku? Ranka ya daɗe, ƙara na kawo yau tsawon shekara 3 tunda muka yi aure da shi har izuwa yanzu bai taɓa shiga ɗaki na ba. Ranka ya daɗe shine na zo na kawo ƙara ya sauwaƙe min kawai. Ai babu maganar rabuwa aure tunda ke dai yanzu ƙara ke kawo. In Allah da abin da zai zama miki masala akan sha'anin ƙaraki ai shi za a yi Allah ya kidan saurare ne kadan da cijo abin da ta faɗa gaskiya ne haka ne Allah inda kake wayayyen nan haka wa iganka yaga kamili yaga wayayye ne tsatsi a sha'anin auren ku da za a yi ba a yi abin da ake kira gwaji ba. An yi gwaji fare mako tun da wani rashin lafiya ta sani baka taba jarraba ka je ka nemi wani magani ba dan ka samu lafiyar da zaka sauke haƙƙin iyalinka da yake kanka. Laran kai daɗe an nemi maganin ne an buga duk irin kokarin da za a yi akan neman maganin nan an yi kawai dai ba a dace ba ne ba wallahi kai tun da kake baka taba jin dan fulani mai magani ba baka taba jin labarin sa dan fulani mai magani wanda wannan bawan Allah Ubangiji ya sa yayi fice yayi masa baiwa mai tarin yawa akan abin da ya shafi bawa mutane magunguna don su warke irin matsalolin da suke jikin su kai baka taba samun labarin sa ba gaskiya ba taba jin labarin sa dan fulani mai magani Allah tabaraka wa ta'ala ya hore maganin da zai magance irin matsalar da take damun mafitsara ta ɗana mace dan fulani mai magani Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa baiwa ya hore masa maganin da zai magance irin ciwon da yake damun mutane irin na mara sannan Allah ubangiji ya hore masa magani na basir kowane iri kowace kala irin basir da zai kashe mutum ya hana shi gudanar da sunnar ma'aiki da wanda da yake damun mutum Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa maganinsa. Wannan mummunan ciwon diabetes wato ciwon shiga Allah ubangiji ya hore masa maganin wannan cutar yanzu zai baka dora ka akan ka'ida ka sha maganin nan zaka zama tamkar baka taɓa wannan ciwon ba. Sannan Allah ubangiji ya hore masa magani na magance ciwon rashin kuzari tsakanin mutum da matarsa. Sannan Allah ubangiji ya hore masa magance irin ciwon da yake ta damun mazaje wajen karancin mani sannan da shauran cututtuka barkatai da suke damu wanda suke hana mu gudanar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye da kai yanzu din nan kar ka zarce ko ina ka tashi da kana ka zarce wajen dan fulani mai magani in Allah ya yarda wannan matsalar taka za ta gushe. Sannan kuma ba kai ba duk mutumin da yake fama da matsalolin ciwo na irin wannan da na lissafa to yayi gaggawa ya haɗu da ɗan fulani mai magani cikin yarda Allah ba dole ga ubangiji in ya baka maganin zaka sha zaka warke ka samu lafiya. Kankane da ai ban san inda yake ba gaskiya. Dan fulani mai magani ai warkan ne ai shi ba a nesa yake ba in har kana son ka samu ganin dan fulani mai magani Haji Kam round about Kano State nan ne babban ofishinsa wanda in kana son ganinsa a nan za ka sani idan kuma ba ka san wajen ba ko a nesa kake to ka yi ƙoƙari ka kalli lambobin wayar da suke gudu a tsakaninmu wannan lambobin wayar su ne za ka buga kai tsaye ka samu ɗan fulani mai magani. Sannan baiwa Allah ke ita daman shari'a ta tanadi matsala irin wacce kika zo da ita tare da mijinki duk lokacin da irin wannan ta samu mace ko ba gaggawa za ta kashe auren da yake damanta zuwa za a yi a bashi lokaci a bashi shekara guda tun ya tafi neman magani in ya samu magani shikenan aure ya ci gaba in ko mutum bai samu magani ba shikenan sai a tarar da wacce ba a so